shi a ko ɗaya ba a aljihun gidanka zan baka rance a nan malaman sunna waɗanda suke tabarai su suka yi bayani Imam Ali wanda tun nasibancin zahabi mai siyar wa alamin nubala tun nasibancinsa amma da izo kan hadisin mahukunta maulani da ya ga irin sahabban da suka rawaci hadisin ya ga irin kuma malumman da suka yi koyi hadisin jaki ko alƙalami sai da yi littafi a kan shi kansa hadisin ya sa wa littafin ɗauko risalatu hadisu mahukunta maulani fa'ali maulani ta irin nasibancin zahabi amma gaskiya tasa ta fi ƙarfinsa ta fi ƙarfin waninsa a kan martabar Imam Ali ya ja alƙalami duk da wasu malaman sun ba sharhi da irin yadda na duba sharhin to amma dai ita gaskiya guda ɗaya ce gaskiya guda ɗaya ce sanda dukkan haukanta ba ka ƙaunar ka saukar da kanta don haka sannan ka biyo sauran wasu malaman su ma da alhamdulillah ne jama'a ko da yaushe wasu malaman wallahi ba wai kawai son dukiya da mulki shi ya sa ya zamar da su amma haƙiƙanin matsalar gidan annabi ba su da abin da za su farzani a kansa na ayyukansu duk abin da suka faɗa a cikin littattafansu kawai an ba su abin na cin hanci sun ci kuɗin makamai su ma sun yi kuma ya za a su kamo wani laifi na ƴaƴan manzon Allah da waɗanda suke magoya bayan alimanci sun rasa kawai sai malami ya ta'arifi ta'arifansa na littafi ya ta'arifi ta'arifansa na ƙwaƙwalwa ya haɗa nan ya haɗa nan in kana tafiya kuma wani littafin nasa sai ka ga inda ya yi tukkar ya warware ta a can a hakan littattafansu ta tsaye kun ga tsaya kan gaskiya kuma sai ga gaskiyar tana biye da kai ko ba lokacin da za ka iya sauka daga kanta saboda ita gaskiya duk sanda aka faɗe ta to daɗi ne da ita sai dai ba kowa ne yake son ya ta a cikin ransa ba. Don mu zanto wannan maulidi ne na Imam Ali wanda kuma sunna Rasulullahi shi ya fara ɗabbaka shi duk da a ƙarshen zance ne hadisi na farko wanda hakim ya rawaice shi a cikin musnad na Khulasa sunna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashar al-ansar ana adullukum ala an tamattukum bihi la tadallu ba'di annabi ya ce ya ku taron ansar baki ɗaya bana shiryar da ku a bisa abin da ɗin kun yi riƙo da shi da za ku ɓata a baya na ba suka ce ba mu labarin ba ake ana sun na Rasulullahi ya ce to abin da nake umartar ku da shi shine ku rayu a kan soyayyar Imam Ali ku girmama Imam Ali a duk inda ka kasance kuna tare da shi domin wannan zancen ɗinka da labarai mala'ika Jibrilu ne ya zo ya umarce ka in gaya muku wannan magana a kan girman Imam Ali da haka ni ma yake iyarwa duk inda kake tare da Sayyidina Ali ki ga abin da Jibrilu Ubangiji ya turo a gaya wa Sayyidina Rasulullahi irin girmamawa ta zazzafar ƙauna da rashi Ubangiji Allah ka raya maka tabbasa hadisi na biyu a gurguje jama'a manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna Allah ahada ilayya fi alidi sunna Rasulullahi ya ce Ubangiji ya yi alƙawari a kan kirkin na ugara na dukkan wani masoyin Allah kuma shi ne hasken da ake bin Ubangiji da shi kuma shi ne zancen da idan an faɗa maka shi to za ka ƙara jin tsoron Allah a cikin ranka in ji wa in ji sai na Rasulullahi
Hadisul Hakim a cikin Mustadrak bisa sharhin Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa da za ku yi ruku da Sayyidina Ali to da ku samu sabani a baya ba za ku taba samu wani sabani da za a ce wani ya ja mazhabin sa wani ya ja mazhabin sa mutaka da za ku yi ruku da tutar sa to ba za ku samu wannan sabani ba wallahi duk dukkan tafa sabanin da ake ta samu kenan wani ya ce wani ya ce wani ya ce wani ya ce kuma ba ta faɗa ba ji jama'a a ɗauko da ta faɗa ne ka siyayi waɗanda suka yi farin ciki da wannan maulidi da Imamu Ali Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya mu sabon farko waɗanda za su kare martabar gidan Annabi da iyalin gidan manzon Allah. Dan sai ce zan yi wata adiki akai a wannan lokacin gaskiyar lamari ba abu ne wanda zai yi ba. Abin da kawai zan ce shine kamar koyi da Imamu Alaihi Salam a dukkanin rayuwar mu da dukkanin dabi'un mu da dukkanin harkatun mu da sakaratun mu. Kamar yadda jagoran mu sai Imamu Zakzaki yake kiran mu kuma kamar yadda muka ga yana dabbakawa a aikace wajen koyi da Imamu Ali alayhi salam da kuma iyaye da duk abin da zai same shi akan wannan tafarki ya same shi to haka ya kamata mu zama a irin wannan lokacin da kamata ɗan uwa mu zama wato mun shantake da nisa da Allah ba mun shantake da nisa da mazhabi na Ahlul Bait ba mun shantake da abin da ya shafi wasu abubuwa wanda ba su da amfani a gare mu musamman abin da ya shafi kallakallan wayoyi da danne-danne da irin waɗannan abubuwan ya kamata ne kamar yadda jagora ya aiko cewa duk abubuwan da muke kada mu fasa sannan mu ci gaba da addu'a sannan kuma mu nemi mu ƙara neman kusanci zuwa ga Allah to wannan shi ne abin da ya kamata yi na san akwai addu'a da su malamai suka aiko da ita Allahumma inna zama ibadaka innan ya wajaba ga kowane ɗan uwa ya zama kullum ana karanta ta bayan haka sannan abin da su malamai sani suke magana akan abin da ya shafi Abuja to da motsin Abuja da na ko'ina ya kamata kowane ɗan uwa a kullum idan da jin cewar wato ya za a yi rayu ko kuma ya za a jagoran mai dawo cikin mu wannan shi ne abin da ya wajaba akan mu shi ne abin da ya kamata mu kula da shi abin da ya shafi muzaharori ne da ko abin da ya shafi addu'o'i ne da abin da ya shafi zikirai ne da abin da ya shafi neman kusanci zuwa ga Allah wannan abin da ya hau kan mu kenan kada ya zama mun manta ko kuma mun shantake muna ganin cewa komai lafiya ne lallai akwai sauraron nan a kaba saboda haka ba mu da hutu ba mu da wani zaman lafiya in ba ganin mu jagoran mu makai a cikin mu ba abin da subhanahu suke cewa Buhari shugaban kasa abin da yake cewa ban ji ku ce la'anatullahi alaihi ba yake cewa wai sun raba mu gida biyar wai ba za mu iya yin komai ba ba wata burintuna a cikin birnin za ta iya fuskantar su kuma yake cewa wai bayan zaɓe za su sa ƙarfi su fidda mu daga Abuja wai mafarkin da yake yi kenan to shi Buhari in ba don haukansa ya yi yawa ba wani ƙarfi ne bai sa ba don ya fidda yan uwa daga Abuja wani makami ne bai amfani da shi ba don ya fidda yan uwa daga Abuja har da fararen fata sun zo sun hau kan tanka suna harbin ɗan uwa da kurne amma ba ba Abuja ba kuma ba za mu ba Abuja ba har sai mun ga jagoran mu a cikin mu saboda haka in kuna so ba Abuja ku saka mana jagora in kun saka mana jagora ma sai mun ga yadda hali yayi in mun ga za mu iya barin Abuja mu bar tabo za mu iya barin tabo mu kuma zuwa mu cika da tunda ba ƙasa ta uban ku bace ba kuma ta uwar ku bace ƙasa ce ta mu wa ƴan ƙasa ne muna da haƙƙi mu rayu a duk inda muke so saboda haka ba abin da zai sa ku kai ko ka ku mana iyaka a rayuwar wasu ba bayan ƙasar ba ne amma sun zo suna wani daga karan hanci suna ganin cewa wai ƴan ƙasa wai akwai inda ya kamata su rayu da inda bai kamata su rayu ba to mu ya ne kuma muna da ƴanci mu rayu a duk inda muke so saboda haka za mu ci gaba da gwagwarmaya a ƙarƙashin jagorancin Maulana Asai Ibrahim Zakzaki kuma insha Allah ta'ala wannan bawa da Allah wanda Allah ta'ala ya tasa don ya tabbatar da wannan addini a wannan lokacin kun yi kaɗan ku ga bayansa kuma duk irin abin da za ku kun yi a yi amma ba ku iya ganin bayansa ba ina hannunku amma ba Allah ta'ala ya ba shi kariya saboda haka me ya jawo masa riko da Imamu alaihi salam saboda haka ina jan hankalin mu gaba ɗayan mu wato mu koma mu riko da Imamu alaihi salam matasan mu da dattijan mu da yaran mu da matan mu da kowa
har sauran al'umma gari da suke cikin bagauniya wanda suke neman mafita a wannan lokacin ko da mafitan da a kusa da su wannan yanayi da aka shiga na kasar nan ba abin da zai fitar da mu ba abin da zai tsirar da mu ba abin da zai sa mu rayu a matsayin yaya masu yanci sai rubo da tabarkin manzon Allah kuma wannan tabarki na manzon Allah shine tabarkin da Imam Ali sallallahu alaihi wasallam ya ban mana kuma wannan tabarki da Imam Ali shine wanda Imam Ibrahim zai yake jagoranta a wannan kasa saboda haka abin da ya kamata al'umma kun kuna so mu ruta hausu akan abubuwan da ake muku na damiya da murkiya da kama karya to ku zo ku gwagwarmaya a ƙarƙashin jagorancin malam zafi ga jagora na Allah ya bamu saboda haka ku zo mu fishi free zafi